A cikin wata labari mai daɗi, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya (CAN) ta tabbatar da cewa ɗalibai 50 da aka sace daga wata makarantar Katolika a Jihar Neja sun gudu daga hannun masu garkuwa da su. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaliban sun samu damar kuɓutar daga inda aka kai su kuma yanzu a hakan suna cikin ƙoshin lafiya, a cewar jami'an CAN. Ƙungiyar ta gode wa Allah kan dawowarsu lafiya, tare da yaba da jarumtakan ɗaliban. Hakan kuma ta yi kira ga hukumomin tsaro da su ƙara kaimi wajen ceton sauran da ke hannun masu garkuwa. Ci gaba da bibiyar Sele Media Africa don ƙarin bayani kan wannan ci gaban. Mai rahoto Imbiya Willy.